radio, online radio express, ga Mike Express radio, Mike Express har labarai suke ashe. To kun sani shiri fa da yawa suke da shi. Nai tuni Na aza shuka saman dashe, zance nake waina ta gaji ban dashe. Ga bawunta mukutar ɗe yaro mutumin mu ne. Journalist ɗan kibiya wasa mu ne. Journalist kai mai son ci gaban mu ne. Journalist Kano ta kudu a zuciyar ka ne. Zuciyar mu fes, malan zuciyar mu fes fes. Sadikan mu ras, malan ayyukan mu tas tas. Bidiyon mu tas, malan sautuka raɗas ɗas. lafiyar mu lau an kama sai mu amsa tau tau. Mike Express Allah ta ya muku ya ja da kwana. Mike Express rabbi ya sa ku ta ƙara suna. Mike Express ku da rike gaskiya wa juna. Mike Express suna aiki ne dare da rana. Me nasibi in nazo ki bi agun ku za na Ga kwana. online radio, Mike Express muje, ga Mike Express, ni ma dai nai na'am da ku. ga online radio, Kowa ma yayi na'am da ku. ga Mike Express, yan kibiyan sun yi na'am da ku. Ga online radio, Ga yan rana ma sun yi na'am da ku. ga Mike Express, Yan bungure sun yi na'am da ku. ga online radio, Har bebeji duk na'am da ku. ga Mike Express, ga yan doguwa da na'am da ku. Ga online radio, tudun Wada ma sun yi na'am da ku. ga Mike Express, Garkwa duk na na'am da ku. ga online radio, Sumaila ma na shiri da ku. ga Mike Express, Yan gaya ma na na'am da ku. ga online radio, Yan karaye na na'am da ku. ga Mike Express, Yan girma na na'am da ku. ga online radio, Yan takai duk na na'am da ku. ga Mike Express, Yan wudil na na'am da ku. ga online radio, Albasu ma na na'am da ku. ga Mike Express, Yan roga ma na na'am da ku. ga online radio, Sumaila ma na na'am da ku. ga Mike Express, Ga kaɗau su ta tuna na'am da ku. Duk arewa ma na shiri da ku. Mike